ai ina baka labari malam Tanko, gaskiya mun shiga wani hali fiye da yadda baka tunani, musamman ma idan ka duba wannan annoba da ta shigo Najeriya yanzu da aka hana fita zuwa ko ina yanzu ba akwai matsala. Yanzu kamar mu masu mata ɗaya da ɗan biyu muna jin halin haƙari yanzu fara banda ci wani abinci a gidana. Abin da ya dankaci tun daga ɗan alale, ɗan sululu tubani, ɗan gauda da sauransu, shin ka haka ba a magana. Tun da aka hana fita wannan kasuwar, dama mu abu ne babu a aje sai an fita an lalubo ake kawo. To yanzu gaba ɗaya gidan ma biyu ina shiga kaga wannan katuwar matar ta ina shiga sai dai Allah raba mu da ita. Na ce babu ba ta ganewa. Uku da karewa abincin gida. Kai ma din idan na shiga rabe nake. Babu komai a yanzu mai shawara ka baka san wani mutumi mai irin ba da tallafin nan ba dan ni na gaji da girman kan nan gwara sauke shi kawai in bi. Ina baka labari abokina gari ya cuta ni fa abin da yake bani mamaki kai baka sani ba yanzu ko shagon provision kaje shinkafa ta sayarwa babu. Ina zaka ganta salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan kai dade ya gari ya aiki. Alhamdulillah. To ni abun mamaki kwana biyu ko a shago da na gaba da ganin shinkafa ko da mudu sai da kada babban buhu da karami. To ku kuna zaune a nan kuma ta surutu Alhaji Muhammad Jari ya ce ya rabu buhun shinkafa mutum sun fi 1000. Buhun shinkafa ina ne ke rabawa. To Alhaji Mahmud Jajafa ko ba ku san shi ba? Na ina ji labaran shi ne mai kamfanin kuci General Services mai kamfanin tafiye-tafiye jiragen. Kwarai da gaske. Ai na ji labarin shi ba tun yanzu ba an ce ko azumin fara ya raba tirela shinkafa ta fi 80. To ni yanzu ba surutu za ku tsaya yin wannan ya ishe ni. Da kun je bakin area 1 jama'a suna nan sun fi 1000 ko sun kai 1500 za ku samu buhun shinkafa nan yanzu aka fara rabawa. To ka san ya za ni zan so gaba ka je ka ce kandala ku to tare da ita mata tare da kun ga maza na gaske dan gaske mai kyauta. Wallahi za mu je wajen Muhammad Jaja a nan area wani yana nan yana ta raban shinkafa manja da man gyada da barkono tattasai har da albasa suna nan ya kawo sun fito yana ba mu tafi idan za ka kai da Muhammad Jaja baba mai ruwan nera kai da mai gida gamji da ku ake kwatance tunda yanzu kun tara ta kai da mai gida gamji ya asasiyo ne wai tunda rabi ya tsara gidan kwana 4 kenan ba wani abincin da za a duba a girki a ci kullun aka zo a ce mun ba aiki gaskiya na gaji da wannan gidan bari yau ya zo mutum ya za a yi dan gaskiya kwana 4 kenan ai ya min yawa wanga irin gidan haba to ai dole in yi da ciki na ta gaji mai gida ciki na ta gaji bari in ga miki magana guda daya tsaya ki jin da kyau ni wannan wulakancin naki na gaji da shi kawai shi kenan saboda babu abinci tashin hankali ya abu wallahi da kike bi na hankali ina ga miki to in mutu kenan ne ma ba mutum bane za ku wallahi kwana 4 ba girki wani ya mace za ta iya wannan gaskiya ne kan wannan ya ishe ni ya ishe ni wannan kan ya ishe ni za ta kwana a gidan wallahi yau dai ni duk abin da za a yi a gama a bani abin da zan dauka tsaya ni ina zuwa to ina dai jiran ka dai mutum a wannan gidan baka huta ba kwana 4 ba abinci ya mutum zai iya rayuwa haba ni ma abin ya ishe ni ki cinye gaba daya ki je ki cinye inda shinkafa ce ga ta nan ki cinye ta bai gida to wannan fa daga ina haka to mai gida duka wannan a kasan wani lokaci sai a hankali na yadda daga yau shi yanayi na rayuwa Allah ne yake sa mutane kuma Allah yake iya fito su a koda yaushe gaskiya na yadda ne babu gida shinkafa kullum ba na iya bacci da dare a cikin gidana a cikin ɗaki na ba zan yi bacci ba kina tada min da hankali ina shigowa gida kin fara bala'i mai gida kai hakuri ban sani ba wallahi kai hakuri amma mai gida wa'annan fa daga ina ne haka Alhaji Muhammad Jaja mai kuci General Services shi ne yake raba wannan abun a nan ta area wanda ta fi buhu 1000 ake rabawa amma na ta bayanin shi ashe da gaske ne wannan abun gashi nan ba gidan ku bane ba gidan mu bane iku wallahi ba duk wannan ban Allah bai gidan ku za ta fara gaskiya wai Allah ya dama da ganin kada ki wannan ke in ba shinkafa ba da wai mai gida ko kaina to mai gida sai a shiga da shi ai mai gida yanzu kai ai mai gida kai ran gida wannan soyayya kare kike nuna wai mai gida ai kai ya hakuri ka san cikin ne ba hakuri wani lokaci ku danna subscribe